minti biyu ku bar nan gun. Idan kuma suka cika ba ku tafi ba, to ni zan sa ku dana sani. Me za ka yi? Me za ka mana? Ya wuce abin da 'yan sanda suka saba yi? Su daga bindiga su harba tiya gas a sama? To me za ku yi? Ba za mu bar nan gurin ba, ku yi ta abin da za ku yi. यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्मसंस्थापनार्थाय सम्भवामि युगे युगे धर्मन्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मा फल हेतुर्कुर्मा ते संगोत्सव अकर्मणि Kai, yaushe kuma 'yan sanda suka fara yin daba? Ruwa biyu kenan, ka sai ɗaya ka samu ɗaya kyauta. Ni ba na barazana kuma ba na cika baki. Abin da na ce zan yi shi zan yi idan na ce zan yi. Idan umarni na sama da ni zan bi. Harbin kowanne zan yi a kafarsa. Manta ma da wannan. Saboda haka ku saurari abin da zan gaya muku a yanzu da kyau. Duk wani wanda ya daga hannunsa, zan karya hannun. Duk kuma wanda ya kona mota, zan kona shi da ransa. Idan ka kashe wani kayi kisan kai, mu kuma idan muka kashe sai dai a yi bincike. To su masu binciken ma shawo kansa abu mai sauƙi ne guna, domin a tafin hannuna suke. Ku ba ku san komai akan abin da ke faruwa ba. Na je wurare da yawa kafin a kawo ni nan. Kuma sunana DCP Rudra, haifaffen Mumbai, tashin India. Ku sani. Javed. Na'am. Me abu mai muhimmanci kafin a yakin kwarai? Kwakwa. ceton Mahanagapuram ya iso dodon azzalumai. Rudra. DCP Rudra. To yallaɓe mun samu sako daga ɗakin isa da sakonni ko ina ba inda ake da matsala. Yallaɓai jam'iyya masu gwamnati su ne suka bada umarnin a rufe shaguna. Wannan al'amari ba akan kowace jam'iyya ba ce, akan daidai da rashin daidai ne. Ni ma'aikacin al'umma ne, saboda haka al'umma nake karewa. Akwai batu ɗaya, mutanen garin nan ba sa ji da kyau, saboda haka zan ba su shawara akan su ƙara sautin akwatin talabijin ɗinsu. Duk wanda ya shirme, ni kuma zan kashe shi. Sannan kuma duk wanda ya abin da ya dace, zan rungume shi. Yallaɓai me kyakkyawan labari a yau? Akwai kyakkyawan labari kan. Nan da kwana 9 mai gida ai zai angwance. Sannan wata 9 da kwana 9 bayan nan za mu ga wannan mutumin ya tozarta na gaba ɗaya ilahirin garin Nagapuram ko? Yana neman rage min ƙarfin siyasa ta a ganin nan. Lalle zan koya masa darasi. Aure ya zama dole na bashi kyauta.
maraba lale. Ango ba. Maraba. Da zuwa bayan ɗaurin aurenka domin samun albarka. Baka ga sakon kyauta da na tura ma ba? Kaga yanzu kowace shekara za ka yi bikin murnar zagayewar aurenka da kuma mutuwar 'yan Nagapura. Na gori! Duk wani karan da za ka yi a cikin wannan gida muryata kawai ake ji. Rayukan mutane, shin ba sa da wata daraja? Shi ke na gurinka? Suna da shi mana. To amma yaya kake so na yi? Kana fara tirjiya su ma mutanen Nagapura suka fara. Shi yasa muka ja musu kunne ta hanyar bawa da yawa daga cikinsu na barci. Saboda haka nan gaba, kafin ka aikata wani abu, to ka sanar da ni tukunna. Kai waye? Shugaban kasa ne? Ko kai ne gwamnati? Fiye da haka ma. Kai ka kalle ka ba. Me kake da shi da ya wuce albashin 70,000 a wata, uniform, wasu takalma, sannan sai wani karamin iko da kake da shi akan wasu tsirarun ofisoshin 'yan sanda. Amma duk da haka kana jin wai kai wani ne. Amma ni kuma, ni kadai na dan nan. Ina rike da yankuna 8, kananan hukumomi 90, shiyoyi 16 da kuma ministoci 4, kamar na'urar canza tashar talabijin haka nake danna su. Saboda haka kai tunani akan irin yadda nake ji da kaina. Ba lallai ina da murya irin na Muhammad Rafi ba, amma ina da karfi irin na Muhammad Ali. Gana anan. Ƙarfi? Wannan fansa kenan ka ɗauka. To amma fansar ka ɗauka a kaina mana. Ka kashe mutane da 'yan sanda ba bisa haƙi ba. Kai hata yara ma ka kashe su. Ka yi abin da kake ganin za ka yi. Yanzu ni kuma abin ya zagayo kaina. Yankuna 8, ƙananan hukumomi 90, ministoci 4, motoci 40, da kuma matsayinka na jigon siyasa. Duk waɗannan duk sai na raba ka da waɗannan abubuwan. Na jefa ka a layi kamar mabaraci yadda dama kake. Idan kuma har ban yi nasara ba, sunana ba DCP Rudra Aditya.